Usama ciro mando tsakar kowar talakawa. Yawan shugabanni a wannan zamani za ka gane suna nufin cewar ba dole ba yan talaka ya karatu, amma yayan suna can suna rayuwa a kasashe masu daɗi wacce ko iskar da talaka yake shaka ba su iya shaka ba. Dan siyasar da ya sake zuwa kamfen ya ce ku zaɓe shi don zai inganta rayuwarku, ku ce da shi ya je turo 'ya'yansa su dawo makarantun da 'ya'yanku suke zuwa, sannan idan ba su lafiya su zo asibitin da kuke zuwa. Haka ne zai sa kowane ɗan takara ya gane cewar mutane su ne ƙarfin sa ba gwamnati ba. Suna na Shehu Muhammad Sunusi wanda kuka sani da Usama Ciro Manduse. Usama Jangwarzo mai kima da kwarjini, wata sabon gani ba mai mana magani, zai yi mana rawar gani. Ai inda uwar zuma a nan za ka ga sansani, jama'a ku ta gani ya zana wuce gaba, ban san hanyar gaba, tilas na buja gaba, ni ban ga kamar sa ba, ban raina salinsa ba. Wane zai je shi jibi in bai bi ta gobe ba, bai kwanya tashi ba, ni da gaske mazan kwarai